أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka gani tun jiya akwai wani karatu da nake ƙoƙarin yi, to haka ban samu farag na isasshen lokaci ba, kuma wani zubin sai kaga baƙi sun shigo, haka abubuwan suke. Amma yanzu cikin ikon Allah gashi ina fari, in Allah da zan gabatar da wannan karatu da Allah ku taya ni sharing ‘yan uwa. Wato ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani cewa dukkanin inda ake samun matsala tsakanin annabawa da al'ummatai shine su annabawa suna ƙoƙarin toshe kowace ƙofa ta shirka wa Allah, su kuma mushrikai kullum ƙoƙarinsu su buɗe ƙofofi na shirka wa Allah, saboda su annabawa addinin Allah suka zo kafawa, su kuma mushrikai shirka suka zo yaɗawa. Wazifatul anbiya shine da'awa, wannan shine aikin annabawa. Kullum annabawa ƙoƙarin su ƙaƙa za a yi su ɗora bayi akan turba ta Allah, ƙaƙa za a yi su haɗa bayi da Allah. Aikin annabawa kenan, burin annabawa kenan. Su kuma mushrikai kullum burinsu ƙaƙa za a yi su karkatar da bayi daga Allah zuwa wani Allah, ƙaƙa za a yi su haɗa bayi da wa'yansu ƙattai a maimakon su haɗa su da Allah Ubangijin ƙattai. Wato haka sunna kuma take ta mabiya annabawa. Shi yasa babu inda aka samu matsala in ba cikin tauhidul uluhiyya ba. Tauhidul uluhiyya shine tauhidin da ke magana akan abotatawa Allah shi kadai. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yazo yayi kiran su zuwa ga wannan abu, me suka ce? A inna la tariku alihatina li sha'irin majnun. Haka suka ga Annabi Muhammad, saboda ya ce abu kowa a kama Allah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Su kuma suka ce a'a, aj'alul alihata ilahan wahida, inna hadha la shay'un ujab. Aj'alul alihata ilahan wahida, inna hadha la shay'un ujab. Kace wannan abun mamaki ne. To haka aikin yake, kuma har yanzu ana walƙiya, masu hankali suna ganewa. Annabi sallallahu alaihi wasallama jama'a, tun lokacin da yazo cikin rashin lafiyar da yayi, wacce daga ita bai tashi bai koma zuwa ga Allah, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qala fi maradihi alladhi lam yaqum minhu, la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Take cewa Annabi Muhammad yana cewa Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara. Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara. Sun riƙe kaburburan annabawansu masallatai. Me ake a masallaci? Bautar Allah. Sun tare a nan. Ta nan kuma sai su yi ƙoƙarin haɗa Allah da wani Allah cikin abubuwan da suke na bauta, saboda a wajen wani Allah ai suka ji suna yi. Da haka ba za su je gurin wani Allah ko da dan Allah za su yi bautar, sa'annan shedan ya bar su, bai halakar da su ba, abu zai yiwu ba. Shi yasa shi laifi, shari'a, in ka fahimci shari'a, hanyar laifi take toshewa tun kafin a je zuwa ga laifin, saddan lizari'a. Dukkanin wanda ya san musulunci ya san shari'ar Allah haka take. Shi yasa daga cikin usul na mazhabar malikiya akwai saddu zara'i,
zaka ga aiki halali ne aikin shi asalatan, amma saboda zai bayu zuwa ga haramun sai kaga an ce to wannan aikin da yake halali yanzu haramun ne saboda zai kai zuwa ga haramci. shi yasa suke da ka'ida cewa wai alwasa'il laha ahkamul maqasid, alwasa'ilu laha ahkamul maqasid. hanyoyi suna da hukuncin gurin da ake so a je gaya, da haka hanya zuwa ga haramun ita ma haramun ce, kamar yanda gayar maqsad din shine haramun, to hanyar da za ta kai ka zuwa ga haramun ita ma haramun ce. shi yasa Allah ya ce wala taqrabu zina, Allah ya ce kada ku kusanci zina. to duk wata hanya da za ta bayi zuwa kayi zina, wannan hanya haramun ce, ba abinta. to haka shari'a take, wannan shine saddu zari'a. to haka annabawa suke, duk wata kofa, duk wata hanya da za ta bayu zuwa ga shirka, annabawa sun toshe ta wallahi. mabiya annabawa suna yunkurin toshe duk wata kofa wacce za ta bayu zuwa ga shirka. amma makiya annabawa, masu sabawa annabawa, masu kishiyanta annabawa, masu yada shirka, kullun abin da suke kokari shine budewa al'umma kofofin shirka. to shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake rashin lafiya wacce daga ita bai tashi ba, yace la'ana Allahu al-yahuda wan nasara, yace Allah ya tsine wa yahudu da nasara. me suka yi? ittakhazu qubur anbiya'ihim masajid, sun riƙi kaburburan annabawansu masallatai. haka a wani hadisin daga sahabi Jundub dan Abdullahi yake cewa naji annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ala inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna qubur anbiya'ihim wa salihihim masajid ala fala tattakhidhul qubura masajid fa inni anhaakum an dhalika. yace naji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa lallai waɗanda suke kafin ku sun kasance suna riƙar kaburburan annabawansu da bayi na ƙwarai daga cikinsu, suna riƙansu matsayin masallatai. yace ku saurara, kar ku sake ku riƙi kaburbura a matsayin masallatai, inji annabi Muhammad. yace ina hana ku haka. to shi yasa duk wata hanya da za ta bayu zuwa ga a riƙi masallaci gurin kabari, a riƙi kabari a masallaci, shari'a da kuma mabiya shari'a na gaskiya ba masu da'awa ba sukan toshe wannan kofar. amma makiya shari'ar ko masu addinin ƙarya, waɗanda addinin su fake ne, ba na annabi Muhammadu bane, addinin su an cakuɗa da na mushrikai, su kokarin su saba wa annabi Muhammad su bude wannan hanyar. kuma dan uwa, wayannan mutanen ba su da fiqhu, ba su da fiqhu. akwai aikin da ko da halali ne, tunda dai kai ba dole ne akan ka ba, sai kuma in ka zo kai wannan aikin akwai wani nauyi da zai ɗoru a kanka na Allah ya titsiye kai, ce kai ka buɗe wannan ƙofar. to in kana da hankali da fiki wallahi ba za ka yi wannan aikin ba. na fito da abin a misali, wayannan mutanen a cikin su suke cewa shehu Allah ne, a cikin su suke cewa shehu ya fi annabi. mutanen da suke da ƙazamai a cikin su ne za su zo su buɗe su ce za su gina kabari a masallaci ko a kusa da masallaci ko a wajen masallaci. mutanen da suke da irin wannan, inda a ce suna da fiqhu, sun san shari'ar musulunci, wallahi kabarin shehu ma ba za a yi masa wani alama ba. Allah ya ji kan malam Ja'far, kai
bayin Allah ne kuma sunna ce. Allah ya ji kan Sheikh Ja'far, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Makabartar da aka binne Malam Ja'far ko wallahi idan ka biyo ta hanyar gurin yanzu aka ce ina ne kabarin Malam Ja'far baka isa ka nuna ba, wallahi baka isa ka nuna ba, baka isa ka nuna ba. In aka ce ma ina ne kabarin Malam Ja'far wallahi baka isa ka nuna ba, saboda ba a yi masa wani alama da za a gane shi ba. Amma wa'annan mutanen wani zubin su daki, wani zubin su sa fanka, wani zubin su sa AC, wani zubin su kamar hubbare, wani zubin su kaza. Duk ko da a ce baka san waye anan ba sai sun ma ishara cewa su a wajen su waliyi ne anan, sai ka ji a ranka, sai ka gani da idan kawai na mutanen duk wata kofa ta shirka wallahi sai sun bude ta suke, saboda ba sa kaunar al'umar Annabi Muhammad ta rabauta. Kuma wallahi duk wanda yazo wajen ya shirka sai Allah ya tambaye ku, duk wanda yazo ya shirka wallahi sai Allah ya kama ku, saboda ku ne kuka bada kofar yin shirka. Kamata yi a ce ku faɗaka, ku zama masu hankali. Yanda kuka san kuna da wawaye, kuka san kuna da waɗansu jahilai a cikin ku, to duk wata kofa da za ta bayi su shirka kamata yi ku taimaka wa waɗannan ku toshe ta, amma buɗe ta kuke yi. In an zo an gaya muku gaskiya kuma ku ringa zagin al'umma, to mu za mu gaya al'umma. Shi yasa dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa al'umma, ya tsoratar da al'umma, ya gargaɗi al'umma cewa kada su bi hanyar Yahuda da Nasara. Suna riƙar kaburburan annabawansu, suna riƙar kaburburan salihansu masallatai, yace ku kakku aikata haka. To masanin shari'a mai hankali mai fikihu duk hanyar da za ta bayu zuwa a riƙi kabari a masallaci to toshe ta yake, saddu zari'a kenan. Saddu zari'a kenan, saboda alwasa'il laha ahkamul maqasid, saboda duk wanda yazo ya shirka kai da ka buɗe wannan kofa wallahi kai Allah zai kama. Amma ina mutanen ba su da fikihu na rayuwa, ba su da fikihu na addini, ba su san shari'ar Allah ba. To bayan an zo an yi wannan bayanai, shine Munir Adam ko zai fito yana wani bayani, insha Allah zan samu ku ji mu bashi amsa. Amma kafin mu bawa shi Munir Adam ko za amsa, ya musa muku wannan ku ji abin da yake cewa. Dan gidan shehun dariƙa ne, Allah ya matsa bakin sa yake faɗan gaskiya. Dan gidan Sheikh Malam Nasiru Kabare ne, kasuwini ne, yake faɗin hikimar Allah na danka kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen Wahabiyawa, a hannun Wahabiyawa. Yana cewa da a ce a wajen su yake, da tuni ba wannan magana ake ba. Yace kuma Allah yayi haka ne saboda amsar addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Manzan Allah yake roƙa Allah, ya ubangiji kada ka sa kabarina ya zama gunki da za a ke bautatawa. Annabi Muhammad yayi wannan addu'a, Annabi Muhammad yayi wannan addu'ar. Ya kuma faɗi cewa la'anallahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Ga al'ummatan baya Yahudi da Nasara sun riki kaburburan annabawansu masallatai. Ya kuma roki Allah, sai gashi dan dariƙa yana faɗi yace hikima ne na Allah, amsar addu'an manzon Allah ne ya danka kabarin manzon Allah a hannun Wahabiyawa, da a ce a wajen su yake da ba sha'ani. Ya faɗi yace saboda a cikin su ne ake samun masu ganin shehun su a matsayin Allah. Ku da kuke da irin wannan za ku je kawai
ku killata wai waje ku je ku ce ai za ku kai wani shehu ku wajen, ku da kuke da irin wannan wawayen a cikin kwalla, duk wanda ya shirka laifin ku ne, duk wanda ya je ya shirka a wajen wallahi sai Allah ya kama ku, duk wanda ya je ya shirka a wajen wallahi sai Allah ya kama ku, saboda ku ne kuka bude kofar. Allah ya ji kan malamin sunna, masallacin malam Ja'far baje shi akai, wallahi a gabana baje shi akai. Kai baka isa ka je ka ce nan masallacin malam Ja'far bane, wannan kabarin malam Ja'far, afwan, baka isa ka je ka nuna ka ce nan kabarin malam Ja'far bane, baka isa ba, saboda ahli sunna mabiya annabawa ne. Duk wata kofa da za ta bayi zuwa ga shirka toshe ta ahli sunna suke, amma ku bude ta kuke yi. Sai ku ji abin da shirin da abin da yin ba komai dadin abin gare ka, da ashe abin da yin ba komai dadin abin gare ka, komai rashin dadin abin gare ka, akwai hikima da Allah ya kunshi a ciki. Daga wannan hadisi ne nake fitar da hikimar Allah a cikin wato yanka wannan ƙasa mai tsarki a hannun wahabiyawa. Duk aikin Allah akwai hikima a ciki. Idan na je na ga yadda suke wannan karnukancin a gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam, yadda suke tattankare musulmi, suke ta sa waigi, suke ta hana a kusanci ma'aikin Allah din, yadda suke ta kokarin su kaɗar da masoya gaban shugaban sallallahu alaihi wasallama. Wato idan na harzuka na hasala, kuma sai na ji an sace ni, sai na ji na sauko, sai na ji zuciyata kuma ta yi wasai, sai na samu warwara. Ya sai na kalli cewa a hikimar Allah ce a cikin wannan abin da suke. Akwai hikima gagaruma, hikimar da Allah ya kunshi a cikin danka wahabiya haramaini, amsuwar wannan addu'a ta sayyidina Rasulullahi. Allahumma la taj'al qabri wa sanan yu'badu. Wannan ita ce hikimar da take kunshi a ciki. Da haramaini ba a hannun yan wahabiya yake ba, da a hannun sufaye haramaini suke, to babu sha'ani. Da a hannun mu haramaini suke, to da ba sha'ani. Yau da irin tabargazar da za a je Madina a dingaye, Allah kaɗai san iyakacinta. Inda Madina yau a hannun sufaye take, to da babu sha'ani. Ku daɗa gane abin da nake nufi. Duk 'yan ɗariƙa ne nan, ko da ce mafi yawancinmu. Yanzu a cikinmu 'yan ɗariƙa ku duga gani irin zaƙewa da wuce gona da iri wanda wasu suke a kan shehunansu. Saboda ba mai taka musu birki, ba mai sa musu waigi, sun samu fili irin fetal, don haka suke shanya yadda suka ga dama. Yanzu nan akwai masu ganin shehunsu a matsayin Allah ne, a garin nan akwai su. Akwai masu ganin shehunsu ya fi annabi, bare kai zancen wani sahabi ko ahlul baiti. To yanzu da an bar masu da'awar sufanci Madina, an sake ta saki wawai, babu wani kaidi, babu wani waiki. Ai idan wasu suka rintima suka tafi ba birkin nan, ai ba za a ɗarke da arziki ba. Wannan faɗan ɗariƙa ne, wanda in ana gadon ɗariƙa ya yi ta fa, kuma shewun ɗariƙa ne. Kaga anan ya nuna ku ɗinnan a cikinku ake samun waɗanda suke cewa shehu ya fi annabi. Gashi yana faɗi, a cikinku ake samun waɗanda suke cewa shehu Allah. To yanzu dan Allah, inda a ce kuna da fiƙo, kuna da hankali, kun san shari'ar Allah, ku da kuke da irin waɗannan, ba ku za ku fi ahlus sunna tsanantawa ba gurin kaburburan shehunanku dan Allah. Amma saboda ku din gadon shirka kuka, ku din gado ne na shirka kuka, sai ba haka ba, sai ahlus sunna su da ba su da irin waɗanda suke da irin wannan ganin wani malami Allah, ko kuma wani shehu ko wani malami ya fi annabi,
sai ga su ne suke toshe wannan kofar, amma ku ne kuke buɗe ta. Mu ba mu da irin wannan ciki, wallahi babu. Duk sharrin da zaka yi babu, amma mu ne muke toshe wannan kofar, ku ne kuke buɗewa. Mu ba mu da irin wannan wawayen masu wani Allah ne, masu wani ya fi manzon Allah. Amma ka duba ka gani yanda muke wa kabarin malamin mu. Ka duba ka gani, in aka ce kai yanzu ka je makabartar da aka binne Malam Ja'far ka nuna kabarin sa, wallahi an hada ka da aiki, baka isa ka nuna ba. Yanda kuma aka tashi aka baje shi saboda shine sunna, ga hadisi ya tabbata. Sayyidina Ali Allah ya ƙara masa yadda yake cewa da ɗaya daga cikin sahabbai, ala ab'asaka ala ma ba'asani alaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yace Allah tad'a timsalan illa damastahu wala qabran mushrifan illa sawaitahu. Yace bana aike ka akan abinda Annabi Muhammad ni ma ya aike ni ba. Yace kada ka samu wani gunki ko wata sura face ka shafe shi. Yace wala qabran mushrifan, ko ka samu wani kabari wanda ya dago, illa sawaitahu face ka daidaita shi. Amma ku sai ku gini, ku sa masa kyalle ko kuma ku kewaye saboda bude kofar shirka. Ka duba masallaci kuka zo kuka sa kabarin shehu a ciki, yanzu kuma an fito kuna wai ba a ciki wai yake ba. To shi ku kai shi makabarta mana, kuka je kuka ajiye shi anan saboda ku killace wajen, kuma yadda wajen gurin neman kuɗi, kuma yadda wajen kofa ta shirka. Wallahi duk wanda yi wa Allah shirka a wajen sai Allah ya kama ku. Ku ne sila, ku ne kuka yi nuni ayi, ku kuka bude wannan kofar, wanda ku da kuke da irin waɗannan wawaye a cikin ku ya kamata ku fi mu tsantseni. Amma mu da ba mu da waɗanda suke ganin wani Allah ne, ko kowa Allah ne, kowa ne ya kai matsayin annabi, ko shi ma ya fi annabi, ko kaka, ba mu da irin su. Amma sai gashi in malaman mu sun rasu, mu ne muke dabbaka wannan sunnar, muke toshe duk wata kofa da za ta bayi zuwa ga hada Allah da bayi. Je ka duba kabarin Malam Ja'far, in baka san shi ba, baka isa ka ce wannan ne kabarin Malam Ja'far ba. Ka duba irin mutuwar da in shehun ku ne yayi, sai kuma gashi Allah yana tona wa shehunan ku asiri. Daga wanda in yazo mutuwa zai ce minti 5, sai wanda in yazo mutuwa ake karanta masa diwani. Allah yana bayyanawa qarara. Akwai shehun da anan a Kano tun muna ɗan ɗariƙa aka ba mu labari, a inda ya mutu abin da ya furta cewa ya da Allah, haka za a yi min, haka za a yi min. Abin da ya furta kenan, kalmarsa ta ƙarshe kenan. Duk wani tonan asiri sai ka ji. Amma ka duba ka ga irin alamat, irin amarat da Allah ke bayyanawa kan malumanmu, hatta ranakun da Allah ke karɓar ransu. Sai naku in sun mutu a wata rana sai a matso da su wata rana, saboda wannan ranar kuke sha'awa Allah bai ba su ba. Ita kuke so su kai, abin ba a hannunku yake ba, sai kun kai wannan ranar. Allah na tuba. Ku ya kamata ku fi mu kiyayewa wallahi, amma mun fi ku kiyayewa. Masallacin Dr. Ahmad Bamba, masallacin Gadan Kaya, ina ne? Duk babu inda aka je wai wani malami ya mutu a sashi a wajen, saboda manzo Allah bai koya mana haka ba. Mu sunnarsa bata karantar da mu haka ba, kuma ba addininsa bane. Ya tsawatan ma, ya hazzarar, yana cewa wannan aikin Yahudawa ne. Amma ku saboda lalle sai kun yi koyi da Yahudawan. To wannan kenan, aka mun gode wa Allah. To amma tsaya mu ji, bayan ƴan uwa sun fito suna ta nasiha, suna ta jan hankali, suna a'a wannan bai kamata ba, suna a'a, tsaya mu ji amsar da Munir Adam Koza shi ya bayar,
wanda shine abu na ƙarshe sai mu tashi za ku ji abin da yake ci. Ai kabarin shi yana masallaci yayi ta maganganu akan wannan. Ai su annabawa idan aka binne duk inda suka yi wafati inda Allah ya amshi da su anan ake binne su shi sa aka binne manzon Allah a ɗakin sai da Aisha kuma masallacin da ya isko shi kuma ta magana. To amma idan muka taimaka fitar wannan malamin da na magana wanda yake cewa idan masallaci ya iske kabari rusa masallacin ake. Idan kabarin ya iske masallaci idan kabarin ya iske masallacin sai mu shaki sai mu shi masallacin manzon Allah ya iske kabari haka ne mun yarda lokacin da aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci wanda aka sai da Aisha amma yanzu me ya faru masallaci ya iske kabari an rusa masallacin abin da na ce shi bai iso kai ba idan ya kare dalilin binne manzon Allah a wannan wurin Abubakar da Umar su ma akwai nasin da yace duk inda suka mutu abin ne su a wurin in akwai sai mu ce ba wanda ya mutu a nan kenan ɗauko shi aka yi a daidai lokacin da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka riga shi wafati an kai su baki'a nan da makabarcin musulmi sabbin manzon Allah da suka riga shi wafati an kai su baki'a me ya sanya lokacin wafatin sayyiduna Abubakar aka kawo shi wannan ɗakin me yasa wafatin sai na Umar aka kawo shi wannan ɗakin idan wannan fatawar ta wannan malamin ta tabbata idan kabari masallaci ya iska kabari rusa masallacin ake sai mu ce masallacin Madina ya iska kabarin Abubakar da Umar su ba annabawa bane ko ba rusa masallacin ba. Wato kaga wayannan mutanen wato duk lokacin da suka zo ahlus sunna sun yi wata magana jahilcin su yakan ƙara bayyana wautar su takan ƙara bayyana ga al'umma jahilai wawaye ƴan uwansu su ne musu kabbara mu kuma muna jin takaici da sunan addini da sunan ilimi jahili ya zauna yana batar da al'umma muna jin takaici mu kuma shi yasa muke ganin cewa dole mu ba su amsa saboda taimakawa al'umma ga abin da yace ai a duba Madina masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk da sun yadda cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba a cikin masallaci aka binne shi ba a ɗakin Aisha matarsa aka binne shi yace kuma annabawa wanda wannan yana daga cikin khasa'isul anbiya kamar yadda malama sukan kawo shi a cikin ashharu khasa'isul anbiya kamar daga ciki lam yuqbad nabiyyun hatta yara maq'adahu min aljanna tanamu a'yunuhum wala tanamu qulubuhum akwai irin wannan duk yana daga cikin khasa'isul anbiya yukhayyaruna 'inda al-maut duk yana daga cikin khasa'isul anbiya la yuqbaruna illa haythu yamutuna duk yana daga cikin khasa'isul anbiya hadisi ne daga sayyidina Abubakar Allah ya ƙara masa yadda annabi sallallahu alaihi ya faɗi yace lam yuqbar nabiyyun qattun illa haythu yamut aw kama qala rasul da dai ba a binne wani annabi face a inda ya mutu da haka anan ake binne shi kuma sahabbai sun ga amarat kafin wannan nassin na hadisi da na janyo saboda a rashin lafiyar manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗi a gobe yana ina ne a gobe yana ina a gobe yana ina wannan duk amarat suka gani har kuma Allah ya karɓi ransa a ɗakin Aisha Allah ya ƙara mata yadda yace sun yadda da wannan amma masallaci ya zo ya tarar da kabarin manzon Allah yace to in an ce wai za a rusa wannan to a fara karewa ai idan kaji ana magana to babu dalili in kaji ana bada ayi kaza to ba nassi wannan tunda manzo Allah ya faɗi haka za a bar shi kuma ba malamin da zai taba shi haka za a bar shi ba malamin da zai taba shi duk wani ijtihadin malami
duk wani fatawan malami ba za ta taɓa nassi na hadisi ba. Shi yasa ma suke da ƙa'ida lajtihada ma'a wujudin nassi, lajtihada ma'a wujudin nassi. Shi yasa wannan kenan. Sa'annan ka sallama wannan, daga dukkanin alamu ka sallama wannan, tun da gashi hadisi gashi abin da yake matsalarka ko jahilcinka shine to ai gashi sayyidina Abubakar da sayyidina Umar ai su ba annabawa bane, sa'annan ai ba anan ma suka rasu ba, a wani waje suka rasu, aka ɗauko su aka kawo su nan aka ajiye. To ga amsarka. Yasa duk lokacin da kuka yi magana jahilcin ku ne yake bayyana da wautar ku. Ga amsarka to. Farko jama'a, suwaye suka binne sayyidina Abubakar anan? Sahabbai. Suwaye suka binne sayyidina Umar a wajen? Sahabbai. Sahabban nan kuma akwai waɗanda sun yi shekaru da Annabi Muhammadu, akwai waɗanda su ne malaman musulunci duka, amma dukkaninsu ba a samu wanda ya yi inkari ya ce kada a binne sayyidina Abubakar da sayyidina Umar a wajen ba. To in kai jahili ne jama'a, ba jahili bane, ɗaliban ilimi ba jahili bane, to kaga alal aqal in baka nemo mana wani sahabi da ya hana ba to ijma'i ne, wanda kuma ijma'i dalili ne, ijma'i dalili ne, sai da in jahili ne kai baka sani ba. Sahabbai ne suka binne, in kuma akwai wani sahabi da ya saba wa wannan ijma'in na binne sayyidina Abubakar da binne sayyidina Umar a nan wajen, da Allah ka fito ka karanto mana, ka bamu littafi, sannan sai mu auna adadin sahabban. Dan akwai zantuka na shin idan wani ya saba, mutum ɗaya ko biyu suka saba cikin ijma'in yana kulluwa ko baya kulluwa, sai ka kawo mana adadin su sai mu auna, sa'annan kuma sai mu sa a sikeli yanda malama suke sawa. Shin waɗanda suka faɗi na wannan abu sun kai martabatul ijtihad? Dan akwai wani sahabi ne, ƙila wani bai yi wata ɗaya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ƙila wani bai yi sati biyu tare da manzon Allah ba, manzon Allah ya koma zuwa ga Allah. Sa'annan ƙila daga ciki kuma a samu a wannan lokacin, ƙila da aka binne sayyidina Abubakar, ƙila a wannan lokacin babu, ko akwai waɗanda su kuma tabi'ai ne ba sahabbai ba, ba su ga manzon Allah ba su. To a wannan lokacin su ma sai a sa su a sikeli a gani na yanda ake sawa. Shin mutum ya kai marhalatul ijtihad, ya kai martabatul ijtihad cikin wanda zaka ka in sun saba? Mu dai ba mu sani ba. To shi yasa wannan jahilcin ka ya kai ka zuwa ga neman dalili cewa a kare ya akai aka sa sayyidina Abubakar a wajen, kaka akai aka sa sayyidina Umar a wajen. Wannan duk kana kawowa ne dan ka alakanta Shehu Dahiru Bauchi da sayyidina Umar, kana kawowa ne dan ka alakanta Shehu Dahiru Bauchi da sayyidina Abubakar. Tunda an yi wa sayyidina Abubakar, to Shehu Dahiru Bauchi daidai yake da su. Amma tunaninka da basirarka bata sanar da kai cewa waɗancan mutane da suke wancan zamani mai tsarki, zamanin da ya samu shaida daga Annabi Muhammadu, ba irin su ne a wannan zamanin ba. Basirarka bata baka kayi tunanin cewa waɗancan da suka yi abu a cikin addini, to wannan abu wujja ne a cikin musulunci, naku kuma ba wujja bane. Lokacin da duniya ta ɓaci, kuka yaɗa shirka a duniya, kuka ɓata addinin Annabi Muhammadu, duk tunaninka baya kawowa nan. Yanzu kake auna Shehu Dahiru Bauchi da sayyidina Abubakar, yanzu kake auna Shehu Dahiru Bauchi da sayyidina Umar, tunda an sa su a wajen, shi ma a sa shi a wajen. Shi yasa nace in kuka yi magana jahilcin ku ne ke bayyana. Da haka to ijma'in sahabbai shi ya nuna haka, ko da yake jahilai ne ku da kake neman dalili, ga dalili zan baka, ga dalili zan baka. Wannan littafin na usulul fiqh ne, ilmu usulul fiqh,
al-muyassar tsaya in kawo ma aqsamul ijma dan ka gane wa'annan ayyukan na sahabban manzon Allah na binne sayyidina Abubakar na binne sayyidina Umar sahabbai ne suka yadda suka amince in kuma ba su yadda ba sai ka fito kai bayani da haka akwai wani abun ma da in ka nemi dalili to kai jahili ne kai kamar yanda kuke sai ku yi jahilci sai ku yi wauta sai ku nemi aka dalili kamar yanda za ku zauna ku ci ku ƙoshi ko shehun ku ya ce ƙoshi ko shi karan kansa ya gaya kansa ya ce an bashi matsayi kaza ba Allah ne fa yace ya bashi ba fa ba manzon Allah ne yace ya bashi ba kuma asali Allah bai ba kowa komai ba duk wanda yazo yace Allah ya bashi abu kaza to sai ya nuna sanda Allah ya bashi inda Allah ya bashi sai ya kawo dalili saboda qaida al-musbiti yalzamu ad-dalil amma sai ku kirkiro ku ce an bawa shehu kaza in mun ce ba mu yadda ba sai ku ce wai mu ka dalili bayan ku ne za ku kawo dalili ba mu ba ku da kuka ce an bashi ina Allah ya bayar ku kuka tabbatar da abu ku ne za mu ce hatu burhanakum in kuntum sadiqin to shi yasa duk lokacin da kuka yi magana a yaren ilimi jahilcin ku ne yake bayyana da haka rashin samun waɗanda ba su yadda abin ne sayyidina Abubakar da sayyidina Umar ba wannan shine dalilin kuma duk ɗalibin ilimi ya san wannan dalili ne ijma'i ne wanda mu koma menene ijma'i wannan duk ba mu da bukatar sa dan ba za mu ringa koya muku ilimi ba kun je kun ƙara rayuwar ku gurin zuwa maulidi ba za mu zo mu ringa ba ku karatu kyauta ba kun je kun ƙara rayuwar ku gurin yawo tsalle kun tafi can Maroko kun je kun gama shirme da shiririta kun koyo shirka da bid'o'i da baitoci na shirkiyat sa'annan mu zo mu ringa ba ku ilimi a kyauta ba za mu yi muku haka ba da haka mu je aqsamul ijma' gashi cikin wannan littafi ilmu usulul fiqh al-muyassar wanda in ka duba cikin shafi na 58 ga abin da yake cewa yace su'al tambaya kenan sinin su'al kenan yace ila kam yanqasimul ijma'u zuwa kaso nawa ijma'i ya kasu shafi kuma na 59 yace jim jawab kenan yace yanqasimu ila salasati aqsamin qawliyin wa fi'liyin wa sukutiyin yace yana kasuwa zuwa kaso uku shi ijma'i akwai qawli sa'annan akwai fi'li sa'annan akwai sukuti sai yace su'al tambaya yace ma haqiqatul ijma'il qawli menene haqiqanin al ijma'ul qawli yace huwa sama'u qawli kulli mujtahidin min ahli al-ijma' yace shine ajizance na dukkanin wani mujtahidi daga cikin ma'abota ijma'i wannan shi ake kira al-ijma'u sarih kowanne mujtahidi ajizancin kowanne mujtahidi ya bayyana ra'ayinsa cikin wannan mas'alar sai na biyu su'al yace ma haqiqatul ijma'il fi'li menene haqiqanin al-ijma'ul fi'li menene haqiqanin sa shi ma yace huwa an yushahada ahlul ijma'i yaf'aluna fi'lan min al-umuri ash-shar'iyyati aw yatrukunahu wa yu'rafu bi qara'in al-maqami muraduhum yace shine aga ma'abota ijma'i suna aikata wani aiki tabi'ai da suka binne sayyidina Abubakar da sahabbai da suka binne sayyidina Abubakar ba ahlul ijma' bane ko masu inkarin ijma'i suna sallama ijma'i da aka yi a zamanin sahabban manzon Allah to ijma'i ne gashi kuma wannan shi ake kira al-ijma'ul fi'li yace huwa an yushahada ahlul ijma'i shine a ga ma'abota ijma'i yaf'aluna fi'lan suna aikata wani aiki sahabbai ne suka binne sayyidina Abubakar da sayyidina Umar aka gansu suna aikata wannan aikin min al-umuri shar'iyyati na daga al'amura na shari'a
ko kuma a gansu au yatrukunahu ko kuma a gansu su bar wannan aikin wa yu'rafu bi qara'inil maqami muraduhum kuma a san manufarsu da qara'in na wannan bigire da suke wannan aikin a san manufarsu. To wannan shine al-ijma'ul fi'li. To aikin sahabbai ne, su ne suka binne sayyidina Abubakar. Shi yasa duk magana in kuka yi jahilai ne ku. Yanzu aikin sahabbai kake cewa ina dalili na binne sayyidina Abubakar a kusa da manzon Allah, ai ɗauko shi akai daga wani wajen. To sahabbai ne suka aikata. In kuma akwai wanda yazo yace ba haka ba sai ka zo ka kawo mana shi, wani sahabi ne. Duniyar musulunci dai ta gansu a lokacin suna aikata wannan aiki. Wannan shine al-ijma'ul fi'li. A gama abota ijma'i suna aikata wani aiki daga cikin al'amura na shari'a ko suna barin wani aiki kuma a san manufarsu. Wannan shine al-ijma'ul fi'li, kuma zai iya shiga wannan na uku, shi ma sai mun karantar da kai. Shine al-ijma'u sukuti. Malam yace ma haqiqatul ijma'i sukuti. Menene haƙiƙanin ijma' as-sukuti? Al-ijma'u sukuti me haƙiƙanin sa? Yace huwa an yunqala an ahli al-ijma'i qawlun aw fi'lun ma'a naqli rida as-sakitina hatta annahum law aftaw lama aftaw illa bihi walau hakamu lama hakamu illa bihi. Wannan shine al-ijma'u sukuti. Yace shine a ciro wata magana daga ma'abota ijma'i su faɗi wata magana ko su aikata wani aiki, kuma a ciro yaddar waɗanda suka yi shiru, saboda la sukuta li ma'aradil kalami, la sukuta li ma'aradil kalami lakinna sukuta fi ma'aradil hajati bayanun. Shirun su kawai in suka yi wannan ya nuna sun yadda. Duk da cewa akwai ka'ida da take cewa la yunsabu ila sakitin qaulun. To shi ma dai lakinna sukuta fi ma'radil hajati bayanun, shi ma da haka shirin da sahabbai suka ya nuna sun yadda. Da kuma a ce za su bada fatawa, da ba za su bada fatawa da komai ba sai da wannan. Ai ba a ce kowa sai yayi magana ba, shirin da suka yi ma magana ne. Inda za su bada fatawa to da wannan abin shi yasa ma suka shiru. To da aka binne sayyidina Abubakar tambayar ka mukai, waye ya fito yace ba haka ba, an saba wa sunna, ka fito ka nuna mana shi. Da aka binne sayyidina Umar, wa ya fito yace ba haka ba, kada a binne shi a wajen. Kaga wannan duk zai shiga cikin wayannan ijma'in guda biyu, al-ijma'ul fi'li da al-ijma'us sukuti. Jahilcin ka ya kai ka, wai kake neman dalili me yasa aka binne sayyidina Abubakar a wajen da sayyidina Umar. Yanzu shehi Dahir Bauchi har kake kallon al'umman manzon Allah, kake kiyasin sa da sahabban Annabi Muhammadu, sayyidina Abubakar da sayyidina Umar. Da yanzu da shehi Dahir Bauchi kake auna su saboda ka raina al'ummar Annabi Muhammad, saboda ku shehunanku sun fi kowa cikin musuluncin. Ai ko Imam Malik kai mu qarana sama da sayyidina Abubakar, kai wauta, ballantana Dahir Bauchi. To duk wannan aiki zai shiga cikin wannan ijma'in guda biyu, kaje kai karatu. Allah ya kyauta. Shi yasa sahabbai ne suka yi wannan aiki. Kuma ka sani cewa fa ko da kana da wani dalili, da na ƙara baka wani ilimi, idan aka sami ijma'i sai kuma kai ga wani nassi da kake gani na aya ko na hadisi, musamman wannan ijma'in idan ba zanni bane, kenan idan ba al-ijma'u sukuti bane, idan al-ijma'u sarih ne, to wannan ijma'in yafi wannan dalilin ƙarfi, yafi wannan nassin da ke wajenka, ko aya ne ko hadisi. Saboda kawai abin da za a ɗauka, kai ne baka fahimci wannan ayan ba, kai ne baka fahimci wannan hadisin ba.
kuma koda a ce kaddara baka san dalilin, baka san mustanad na wannan ijma'in ba, wanda ai ijma'i baya kasancewa sai yana da mustanad. Ai ba zuwa ake wai a zauna ai wai ijma'in kawai sasakai ba. Kisa duk magana in kuka sai jahilcin ku ya bayyana. To ga hujjar kana, amma dai kam ka raina al'umman musulmai wallahi a Najeriya da kake auna Dahir Bauchi da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, wallahi ka raina mu. Ga ku jahilai, mabiyan ku jahilai. Allah ya kyauta, mun baka karatu mun nuna ma to. Sahabban manzo Allah su aikata abu, wai ka zo kana neman cewa ai kaza, wai a baka wai dalili. Allah ya kyauta. Shi yasa al-Imam Shatibi da yazo gurin ta'arifin sunna yace wa yutlaqu ala ma amila alayhi sahaba, yace wujida zalika fil kitabi aw lam yujad, yace likawni ittiba'an li sunnatin sabatat indahum lam tunqal ilaina, yace a wujtihadan mujma'an alaihi minhum. Sahabbai kenan, shi ma ana cewa sunna ne wannan abu. Jahilai kawai kuna bata mana lokaci, kuna bata wa al'umma lokaci. Duk in kuka yi magana warin jahilci ke bayyana. Tsayin sa numba, na san dai ba za ka taɓa kira ba. Kuna bata mana lokaci, kuna sa mu surutu, kuna batar da al'ummar Annabi Muhammadu. Ko kun ki ku je ku yi karatu, kun karar da rayuwarku a yawon maulidi, kun karar da rayuwarku a yawon maulidi da yawon tsalle-tsalle, sannan ana maganar musulunci ku zo kuna tsoma baki. To gashi mun ɗauko littafi mun nuna ma, sai ka bugo number waya. Na san ba ka taɓa bugowa ba, ko kuma in wani a cikin ɗariƙa zai iya naƙashawa sai ya ɗauko sai a naƙasha. Na sa number waya. Allah ya kyauta, Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Akwai ban takeici wallahi, ku zo ku zauna kuna batar da al'umman manzon Allah. Allah akwai ban takeici, akwai ban damuwa kaga jahili kinni ya zauna, kana yin magana wawaye su ne ma kabbara, kana barna cikin musulunci, jahilai su ne ma kabbara, kai kuma kana ruduwa. Gaban mu zaka zo kai wannan bayani. Wallahi ko prof Makari yazo gaban mai wannan bayanin, wallahi sai ne masa fafa lolo, ballantana kai. Ko prof Makari yazo yayi wannan surutun, wallahi sai ne masa fafa lolo. A gaban ka zan daga shi, sa shi a sikeli, wallahi yana yawo a fefe a gaban ka. Allah ya kyauta, ga nan ba nan. Shi yasa wannan shine dan bayanin da zan ma. Ka je kai karatu, haka kuke. Kuma an ce muku jahilai ku ringa jin haushi. Yanzu wannan ba jahilci kai ba? Jahilci kai wallahi. Duk mai hankali ya san jahilci kai. Wannan masallaci yayi ta maganganu akan wannan. Ai su annabawa idan aka binne duk inda suka yi wafati rusa masallacin ake. In kabarin ya iska masallaci, idan kabarin ya iska masallacin sai shi ake. Sai mu ce tuku. Masallacin manzon Allah ya iske kabari. Haka ne mun yarda lokacin da aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci da aka sai Aisha ne. Amma yanzu me ya faru? Masallaci ya iske kabari. An rusa masallacin. Abinda na ce shi bai iso kai ba, idan ya kare dalilin binne manzon Allah a wannan wurin. Abubakar da Umar su ma akwai nasin da yace duk inda su. Allah ya kyauta, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, dan wadawa muke magana. Kana magana da Yakubu Abdullahi daga Sokoto. To malam Yakubu Abdullahi, na'am muna jinka. Malam na kira kawai in muku fatan alkhairi. Nagode, jazakumullahu khair. Allahumma amin. Allah ta'ala ya kara tabbatar da mu akan sunna. Amin, amin. Allah ya mana haka. Allahumma amin. Nagode kwarai. Amin, jazakumullahu khair. Nagode. Kenan ɗauko su aka yi a daidai lokacin da
matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka riga shi wafati an kai su baki'a nan da makabarcin musulmi. Sahabban manzon Allah da suka riga shi wafati an kai su baki'a. Me ya sanya lokacin wafatin sayyidina Abubakar aka kawo shi wannan ɗakin? Me yasa wafatin sai na mara kawo shi wannan ɗakin? Idan wannan fatawar ta wannan malamin ta tabbata, idan kabari masallaci ya iska kabari, rusa masallacin ake so ce masallacin Madina ya iska kabarin Abubakar da Umar, su ba annabawa bane ko ba rusa masallacin ba? wallahi subhanallahi wayannan mutanen duk lokacin da suka yi magana sai ka tabbatar jahilai ne. Wallahi ku yi haƙuri. To su waye suka ɗauko su? Kaga dole ka faɗi wanda suka ɗauko su. Sahabban ne suka ɗauko su, suka kawo su nan kusa da Annabi Muhammadu. Sannan kace sha ina dalili? Ai ɗauko sun da aka yi shine ai dalilin. Ɗauko sun da aka yi shine ai dalilin. Su waye suka ɗauko su? Sahabban manzon Allah. Kuma sahabban sun yadda ne. To su karan kansu wannan shine dalilin. Amma da yake kaga jahili ne ya tara jahilai, wai nema yake wai ina dalili. To ai akwai al-ijma'ul fi'li, sa'annan akwai al-ijma'us sukuti. Wannan ɗaukosin da aka yi shine ai dalilin jahili. Ka je kai karatu. Allah ya kyauta, kuna batar da al'umma. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na barka da ya gida ya wajen. Ya ne kana online ne? Ina online. Amma da kaɗan da wanda nan kake ji da Allah ka dan rage shi dan a ringa jin ka ko kuma ka kashe. Na rage ne ce kana nan. Ina online ina jin ka. Okay, na kashe wa. Na kana online ne ai. Ina online ina jin ka kuma ana jin ka jama'a suna. Okay, Abdullahi da mai rubuci. To san da zamana Abdullahi. Daga Maiduguri ne, kasan Hausa bai gama ya samu ba gaskiya, amma kuma dai yadda kake kuke Hausan na kunna gaskiya yana isar da sako yadda ake bukata gaskiya. To masha Allah, dama muna so a yi sako ya sani kawai. Kuma gaskiya zan ce muna kara godewa. Gaskiya yana iso muna da mun da bamu gama jin Hausa ba. To masha Allah, masha Allah. Wa yadda kuke zajircewa gaskiya ba abin magana wallahi malam. To Allah karba mana, ku taya mu addu'a Allah ya azurta safe kuna da yamma amin kuna da daddare. Kuma abin da yake kara bani mamaki su yanda rikun me yasa kokolon su din kamar an musu asiri ne malam, kamar an musu asiri kokolon su a taushe yake fa malam. Kai Allah ya kyauta. Da karamin su da babban su duka to ayi tar ma karatu da safe da amma da yamma amma da daddare amma ba za ka ta ganewa ba kamar amma asiri batan kenan ai. Kai Allah shi da mu wallahi wala. Amin Allah ya sa su. Allah ya mana. Ya ka zamu tai. Amin wallahi. Gaskiya kam Allah ya ta kurku malam. Amin, nagode, jazakumullahu khairan. Ya ka zamu ta yi kuma. Zan tashi fa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka riga shi wafati an kai su baki'a nan da makabarcin musulmi. Sahabban manzon Allah da suka riga shi wafati an kai su baki'a. Me ya sanya lokacin wafatin sayyidina Abubakar aka kawo shi wannan ɗakin? Me yasa wafatin sai na mara kawo shi wannan ɗakin? Idan wannan fatawar ta wannan malamin ta tabbata, idan kabari masallaci ya iska kabari, rusa masallacin ake so ce masallacin Madina ya iska kabarin Abubakar da Umar, su ba annabawa bane ko ba rusa masallacin ba? Kaga yayi jahilci kuma sun masa ihu sun masa kabbara. Yayi jahilci sun masa ihu sun masa kabbara, dariƙa kenan. Kai jahilci ai ma kabbara, kai wauta ai ma kabbara. Wato babban abu na muni cikin wannan magana ma na Munir Adam Koza, babban abin takeici shine ma hada Dahir Bauchi da yake ma da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Wannan shine babban ma takeici. Yanzu mu sahabban manzon Allah a cikin ƙasar nan ta Najeriya har sun matsayin siyasa ko ƙasa, har sun kai wa'ansu shegunanku
ku ringa alakanta su ma da su, kuma kai jahilci ma cikin abun, kai ba magana kake ta karatu ba. Ga wani nan yayi kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Na'am, barka da ya wajen ya ibada. Yadda malam ya aiki. Wallahi alhamdulillah. Ya sanni. Na'am. To malam su mutanen fako. Kawai dai Allah ne da ya toshe musu basira ne kawai. Amma wallahi malam, amma a ce ko da yaushe, ko da yake kuma hadda malam hadda san zuciya da rashin san an san gaskiya, wanda ga gaskiya ga karatu ga komai an yi muku, amma ko da yaushe a cikin kame a cikin tarihi ake. To Allah ya kyauta. Abin ka kaman wannan shi Munir Adam ko da malam. Ki sai in gasa, amma kuma duk abin da suke yi, zaka ga duk san da zai kasance a ce ka mayar musu da martani ko ka musu karatu. Ba ma ta taɓa nuna sun gani ba ko sun ji. Suna ji. Ko da yaushe suna bi a online sun tabbatar suna ji, amma kawai abin da yasa ba za su yi magana ba ko su yi karatu a kai. Saboda za su, in dai sun yi magana to za jahilcin su zai fito fili, za su bayyana a jahilai. Wato nan ka ce suna ji yanzu karatuttukan da ake. Ai malam yanzu kan ma ka yi tsammanin yana ji, yana nan kasa yana jin ka yana kallon ka, amma ba halin ya yi fa magana ba, amma shi in ya isa ya wata ran in yayi karatun, za ka ga malam ba zai iya saka numba ba ko kaɗan. To Allah ya kyauta. Ya san kaɗan daga cikin aikin ka ne, ana ɗora za ka iya kira, da kuma jahilcin su zai bayyana. Allah ya kyauta. Allah ya shirye su. To wallahi amin malam, Allah ya ƙara lafiya, Allah kuma ya ƙara aiki malam. Amin da za ku ga wani ɗan uwa nan naga yana kira, ku tsaya mu ɗauke shi. Ɗan uwa yace fa suna ji. Dan uwa yace suna ji. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya shekna, hayyakumullah. Alhamdulillah, ya gida mala Abu Fatima. Alhamdulillah wala. Ya gida ya ibada. Lafiya lo malam. Naji Ali saka da alkhairi malam. Amin kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Ali saka da alkhairi. Ali saka da alkhairi. Amin. Muna fahimta sosai. To Allah ya fahimtar da mu. Muna fahimta sosai. Muna fahimta sosai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su ma su gane. Allah ya sa su gane. Amin, burin mu kenan. Amin insha Allah, jazakumullahu khairan. Amin. Assalamu alaikum Abu Fatima. Amin. To ina ganin zamu bar shi haka. Zamu bar shi haka. To. Wato wallahi Munir Adam Koza ko inda ni ne ku wallahi zan daina magana ne cikin musulunci. Inda ni ne ku sai in koma in je in ta karatu. Inda ni ne ku wallahi Munir Adam Koza, inda ni ne ku wallahi buya zan yi. Ka ganni nan a yanzu haka akwai wani abokina a social media muka haɗu da shi a yanzu haka, ya fara koya min karatu saboda naga ilimin da yake da shi irinsa wanda ni baya wajena wallahi. Dan ma ya ƙi ya saki jiki ya koya min,
ya ƙi ya saki jiki ya koya mun, saboda da ka zo ka zauna ka zo ka ɓata musulunci ka ɓatar gwara ka tsaya kai karatu ka zo ka faɗa abin da yake shine daidai. Me ribar ka in ka ɓatar da al'umma? Amma kai ka san jahili ne cikin abu, ba ka da wannan ilimin ka zo ka zauna kana karantar da al'umma, kana magana cikin musulunci, kana kwaɓa. Ba kwa tsoron Allah, ku tsaya inda Allah ya tsaye da ku sai kun kutsa. Dan ƴan ɗariƙa ba sa karatu ai ba shi ke nuna kuma ku zauna ku faɗi banza faɗi hofi ba ai. Dan ƴan ɗariƙa ba sa karatu. Kawai saboda waɗansu sun samu dama sun ja ku, irin su Prof Ibrahim Makari sun ja ku sun naɗa ku, su ma ai naɗa su akai, kuma jahilai ne duk suka naɗa ku da kai da su duk gaba ɗaya. Ba nan Prof Ibrahim Makari ya fito yana duk duniya babu wanda ya taɓa irga mutum guda 72 na hadisin da manzo Allah ya ce al'umma za ta kasu 73 duk suna wuta, sai dai guda ɗaya ya fito ya ce duk duniya ta mahaukaci. Babu wanda ya lissafa guda 72 ya ce waɗannan su ƴan wuta ne, sai gashi cikin littafin shehu mun haska masa ya gani. Jahilai sun naɗa ku kuna batar da al'umma, kai ma yanzu gashi ka ƙara fitowa kana magana ta jahilci amma kabbara ake. Ka zo kana cewa wai wanda ya bada wannan fatawar na in masallaci ya tadda kabari rushe kabarin ake yi, to wanda ya bada wannan fatawar gashi wai a Madina ai kabarin manzon Allah ne, kuma kun yadda cewa ba a masallaci aka binne shi ba, har kake cewa wai a bada amsa anan. To inda a ce ma kana da hankali dan irin yaren da kuke so, kana da tunani, kai ba jahili bane, ba yanda hadisi zai ce kaza sa'annan kai kuma ka zo ka ce wai wani malami ya bada fatawa ka ce kaza. Saboda ai daga cikin shuruɗul mufti ma labudda an yakuna masail al-ijma' labudda an ya'rifa masail al-ijma' afwan da Allah, labudda an ya'rifa masail al-ijma' labudda an ya'rifaha, haka ne ka'ida daga cikin shuruɗul mufti ma. Daga cikin shuruɗul mufti ga wani nan yana ce a kawo aya ko hadisi, hauro nan ku sa masa number, wallahi da kullewa zai yi. Hauro a baka hadisin ko aya, hauro. Aliyu Ashir Imam, hauro da Allah. Da Allah ku sa masa number waya, hauro wallahi, zan baka time wallahi. In ka bibiya kuma dan gidan wani shehu ne, Aliyu Ashiru Imam. In ka bibiya dan gidan wani shehu ne, hauro da Allah. Hauro a bayyana al'umma gaskiya, hauro dan Allah ka hauro. Ga wani nan yayi kira. Da Allah ka hauro, in ka bibiya dan gidan wani babban shehu ne, da Allah hauro. Saboda kai ma na tsaya da Allah ka hauro. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Wala alkanawi. Ya gida, ya ibada, ya wajen. Alhamdulillah, ya kokari. Alhamdulillah. Allah. Ni cewa lallai fa duk hujjar da ya kamata a basu dangane da wannan hanyar da suke bi, cewa hanya ce mara kyau, to fa an basu wata'ala. Gaskiya dai. Ta tabbata cewa mutanen nan so suke su batar da su. Ko wannan yanda imanin su suke musu ta kowace irin hanya. Domin dalilai sun riga sun gama bayyana. Shirka da bid'a suke koya musu. Kuma duk mutumin da yake lazamtar Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san wannan magana da nake faɗa haka take. Ai na ga wani ma yana tsotsar. Ai na ga wani ma yana tsotsar. Ina sani duk mutumin da
yake rike da ɗariƙa irin wannan rikewa ta kamkam, ko dai yana da alaƙa da bokanci ko kuma da son zuciya na gasken gaske. Saboda haka ni da 'yan comment nake, waɗanda suke comment su sani cewa lallai duk wani uzuri da wani hanzari da suke da buƙatar a sauke musu, to fa an riga an gama sauke musu, kamar yadda Allah ya faɗa wa makunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Sako ya riga ya gama zuwa. Duk mutumin da ya kai shekara 18 a Najeriya ko a iya social media mutum yake, ko da baya zuwa makaranta, malamai sai riga sun gama sauke nauyi. Duk wata hanya da wani bata na ɗariƙa da shi'a da ƙara ƙato, wallahi da an riga an gama nuna mana. To amma kana ji, haka duk wanda yake tare da waɗannan hanyoyin ya tabbatar cewa wanda yake dumfara, wanda yake kai kansa. Allah ya shirye mu, Allah ya sa mu dace, ku da kuke wannan ittihadin, Allah ubangiji ya saka muku da mafificin alkhairi. Amin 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 amin. Jazakumullahu khairan. Amin amin amin. To ina ganin wancan ba zai bugo ba, da ka bugo da an dan tattauna, amma tunda ba za ka bugo ba zan tashi. Wato kamar yadda nace, Munir Adam Koza gaskiya ka ban mamaki wallahi. Allah ka ban mamaki. Duk yanda na ajiye ku na auna jahilcin ku iyaka kaza ne, in kuka fito kuka yi wani sai in ga ashe wancan matsayi na kaskanci na jahilci da na ajiye ku, ashe kun fa haka kaskanci, kun fa haka jahilci. Duk lokacin da na ajiye ku a wani matsayi na jahilci sai na ga ashe kun fi wannan ma matsayin ƙasa. Yanzu abun mamaki shine kiyasin da kake yi na Sayyidina Abubakar da na Sayyidina Umar da kuma Shehu Dahir Bauchi, ka kalli al'umman Najeriya, saboda an yi magana akan kabarin Shehu Dahir Bauchi, ka ringa auna kabarinsa da kabarin Sayyidina Abubakar, kuma wai musulmai kake kalla kake gayawa haka. Ka ringa auna kabarin Shehu Dahir Bauchi da kabarin Sayyidina Umar, sa'annan ka ringa tuhumar aiki na sahabban manzon Allah, kana cewa ka yadda ko kun yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba a masallaci aka binne shi ba, a kabarin Aisha aka binne shi, kun yadda da wannan, kuma annabawa ne, cewa lam yuqbar nabiyyun qattun illa haythu yamutu, yana daga cikin asharu qasa'isul anbiya, la yuqbaruna illa haythu yamutuna. Ka yadda da na manzon Allah, ko da yake shi ma kana cewa a baka amsa game da malamin da ya bada fatawar a haƙe kabarin da ya tarar da masallaci, ko masallacin da ya tarar da kabari a haƙe kabarin. Kana cewa wai wannan fatawar da malamin ya ba wai ya bayar, wai a baka amsa a na kabarin manzon Allah. To ai fatawa ijtihadi ce, kuma lajtihada ma wujudin nassi. ai wannan nassi ne daga Annabi Muhammad, ai nassi ne daga Annabi Muhammad. ai sa'annan a wani bangare yake ma kabarin manzon Allah a cikin masallacin, a wani bangare yake? Sa'annan abu na biyu, da kake tuhumar ayyukan sahabbai, wai ai Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, wai ai ba anan suka mutu ba, wai ɗauko su aka yi daga wani waje, wai aka kawo su nan wajen. To wai ɗauko su? A baka dalili me yasa aka ɗauko su? Wai ɗauko su? Sahabbai fa, wato sahabban manzo Allah kake tuhuma. Wannan jahilcinka ne ya bayyana, jahilcinka ne ya bayyana. To wannan aiki na wannan sahabbai shine ai dalilin, jahilcinka ne ya kai baka gane ba. Dan ba za su ɗauko su su kai su wannan wajen ba sai sun yadda. To yaddan nan da suka yi, kai yanzu kai muke jira ka kawo dalili da yake nuna wani daga cikin sahabbai ya saba, ko wani daga cikin tabi'ai ya saba, sai ka kase mu naƙashe mas'alar. Ku jahilai ne,
ku ya kamata ku kawo dalili, amma wai sai ku ringa tambaya wa'ansu dalili. Yanda kuke yi kenan, saboda ku ba ku san ma yanda ake yi a tattauna ba. Haka kuke zuwa ku ce ne ya kai ba, sai ku ringa tambayar wanda bai yadda ba wai ya kawo hujja. Wai wanda bai yadda ba Allah ya ba shi Tijjani kaza, kai in baka yadda ba wai ka kawo hujja. In dai kuka yi tattaunawa cikin ilimi sai an fahimci ku jahilai ne. To kai da kace Shehu Tijjani Allah ya bashi kaza din, ai kai zaka kawo hujja ai. Ina Allah ya bashi? Ta akai kuka san Allah ya bashi? Ya akai Allah ya bashi din kaka? Allah yana magana ne da shi? Ku za ku kawo hujja fa wai sai ku ce in ba a yadda ba. To haka wannan ma, kamar yadda na faɗi, babban abin da yake na takaici shine ka kalli al'umman Najeriya, ka ringa kiyasin kabarin Shehu Dahiru Bauchi da kabarin Sayyidina Abubakar da Umar. Wannan shine babban takaici. Har kuma ka ringa tuhumar sahabban manzon Allah da waye ce su ɗauko Sayyidina Abubakar daga inda ya mutu su kawo shi kusa da Annabi Muhammadu. Har ka ringa tuhumar sahabban Annabi Muhammadu waye ce su ɗauko Sayyidina Umar daga inda ya mutu su kawo shi kusa da manzon Allah. Kana tambayar wai ina dalili a baka hujja? To na ai jahilci ne. Aikin nan nasu ai shine hujjar. Aikin nan nasu shine hujjar ai. Ya kuma in baka da a ce kuna karatu ne ma da ba za ku ringa irin wannan tambayoyin na jahilci ba. Da haka hujja shine aikin sahabban nan shine hujja. Wannan a yare na ilimi kenan. Kama tambaye su ina dalili, jahili ne kai. Ka tambayi sahabban manzo Allah ina hujja ɗauko Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar a kawo su kusa da manzo Allah, to nan jahilcin ka bayyana. Saboda ai ba su ɗauko su kawo su ba sai sun yadda su ɗauko su, to su yadda ma wannan hujja ne. Dan daga cikin al'adilla al-muttafaqu alaiha akwai alkitabu shine alqur'ani, akwai as-sunna shine hadisi, akwai al-ijma'. To wannan al-ijma' din nan akwai al-ijma'ul qawli, sa'annan akwai al-ijma'ul fi'li, sa'annan akwai al-ijma'us sukuti. Duk sanda kuka yi magana sai kun bani wahala gurin karantar da ku. Da haka aikin nan nasu al-ijma'ul fi'li kenan, shi ma hujja ne. Kuma ka san wani abu da ijma'i yake da shi na ƙarfi, musamman ma idan aka samu al-ijma'us sarih, wanda hujjiyatuhu qat'iyya, ka san yafi aya ko hadisi ƙarfi? Ka san yafi aya ko hadisi ƙarfi? Wannan yare ne na ilimi, ba wai irin na jahilai ba irin ku. Dan kawai in ka kawo ayar da ta saba wannan al-ijma' wanda hujjiyatuhu qat'iyya din nan, to ba za a saurare ka ba fa, saboda kawai abin da za a dauka kai ne jahili baka fahimci ayan ba. Abin da kawai da za a dauka kai ne jahili baka fahimci hadisin ba. Amma wannan ijma'in da aka yi wanda hujjiyatuhu qat'iyya tana da ƙarfi fiye da aya. Hujjiyatuhu tana da ƙarfi fiye da hadisi da zaka kakace ya saba. Wannan shine yare na karatu, ku je ku yi karatu. Kuma shi ma wannan ijma'in yana da dalili. Allah ya ce wa man sha'iqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina. Annabi Muhammad yace la tajtami'u ummati ala dalalatin. Shi karan kansa ijma'in yana da hujjarsa shi ma. Sa'annan kuma ba a yin sa sai yana da mustanad. To ka tambayi ma wai me yasa aka ɗauko Sayyidina Abubakar, aka ɗauko Sayyidina Umar a baka hujja? Jahilci ne. Wanda za an karanta ma daga cikin aqsamul ijma'. Kuna wahal da mu wallahi. Duk prob ne ya janyo mana, ya naɗa ku
jahilai sun naɗa shi kun fito kuna taɓarna cikin addini cikin ilimi za mu baka karatu ya zan yi wannan littafin ilm usul al-fiqh ne al-muyassar gashi cikin shafi na 58 malam yace ila kam yanqasimu al-ijma yace zuwa kaso nawa ijma'i ya kasu shafi na 59 yace jim jawab kenan amsa yace yanqasimu ila salasati aqsamin ijma'i yana kasuwa zuwa kaso uku qawliyin wa fi'liyin wa sukutiyin akwai al-ijma'ul qawli akwai al-ijma'ul fi'li akwai al-ijma'us sukuti sai yace sin su'al kenan tambaya yace ma haqiqatul ijma'il qawli menene haqiqanin al-ijma'ul qawli yace huwa sama'u qawli kulli mujtahidin min ahli al-ijma' shine ajizancan kowanne mujtahidi daga cikin ma'abuta ijma'i al-ijma'u sarih kenan wannan shine al-ijma'ul qawli ga nabi wanda shine mahallin shahid da na uku duk yana cikin hujjarka da kake nema yace sin su'al kenan yace ma haqiqatul ijma'il fi'li menene haqiqanin al-ijma'ul fi'li sai yace huwa an yushahada ahlul ijma'i yaf'aluna fi'lan min al-umuri ash-shar'iyyati aw yatrukunahu wa yu'rafu bi qara'in al-maqami muraduhum ga al-ijma'ul fi'li wanda shine abin da kake nema yace shine a ga ma'abota ijma'i sahabban manzon Allah kenan ko kana inkarin ijma'i ma akwai masu inkarin ijma'i amma sun yadda da al-ijma'u fi asri sahaba to wannan da kake nema wai ina hujjar dauko sayyidina Abubakar kaga dauko shi aiki ne daga inda ya mutu a kawo shi wajen ina hujjar ɗauko sayyidina Umar daga inda ya mutu a kawo shi wajen saboda kana so ka bawa shehi ɗayi rubuci kariya kana kiyasin sahabbai da aikin sahabbai da aikin ku ƴan ɗariƙar Tijjaniya da kuma kabarin sahabbai da kuma kabarin shehi ɗayi rubuci kake kiyasi saboda kare na al'ummar musulmai na Najeriya to ga hujjarka haƙiƙanin al-ijma'ul fi'li huwa an yushahada ahlul ijma' yace shine aga ma'abota ijma'i yaf'aluna fi'lan suna aikata wani aiki aga sahabban manzon Allah sun dauko sayyidina Abubakar daga inda ya mutu sun kawo shi kusa da Annabi Muhammadu aga sahabban manzon Allah sun dauko sayyidina Umar daga inda ya mutu sun kawo shi kusa da Annabi Muhammadu to a gansu suna aikata wani aiki min al-umuri shar'iyyati daga cikin al'amura na shari'a binnewa ai al'amari ne ai na shari'a ko au yatrukunahu ko kuma aga sun bar wannan aikin ba su aikata shi ba shi ma rashin aikata shi yasa daga cikin sunna akwai sunnatut tark wa yu'rafu bi qara'in al-maqami muraduhum kuma a gane manufofinsu ta qara'in na maqam na wannan bigire inda suke wannan abin a gane manufarsu to shi yasa hujjar da kake nema jahilcin kai ka kake tambaye wannan hujjar wai me yasa aka dauko shi na Abubakar to su waye suka dauko shi sahabban manzon Allah yadda suka yi suka ɗauko shi ko a'a ƙarfa aka yi musu ballantana ka ce a'a ai ba wai ijma'i bane to sai ka kawo wanda ya saba yace me yasa aka binne sayyidina Abubakar da sayyidina Umar a wajen in dai kuka yi magana cikin ilimi sai jahilcin ku ya bayyana to ga wannan shine al-ijma'ul fi'li a ga ma'abota ijma'i suna aikata wani aiki daga cikin al'amura na shari'a ɗauko sahabban manzon Allah da suka ɗauko sayyidina Abubakar da Umar shine wannan dalilin da kake nema sa'annan kuma akwai al-ijma'u sukuti yace ma haqiqatul ijma'i sukuti kaga wannan zai iya shiga wannan abin da kake tambaya to ga wani nan
ma haqiqatul ijma'i sukuti, menene haqiqanin al-ijma'u sukuti? Yace huwa an yunqala an ahli al-ijma'i qawlun aw fi'lun ma'a naqli rida as-sakitina hatta annahum law aftau lama aftau illa bihi walau hakamu lama hakamu illa bihi. To gashi wannan ma zai iya shiga cikin nan wannan hujjar da kake nema. Al-ijma'u sukuti shine a ciro wata magana ko wani aiki daga ma'abota ijma'i tare da nakalin yardar waɗanda suka yi shiru. Yanzu da aka zo cikin sahabbai aka ɗauko sayyidina Abubakar daga inda ya rasu, aka ɗauko sayyidina Umar daga inda ya rasu, suka yi shiru, sun yadda kenan, saboda la sukuta li ma'radil kalami lakinna sukuta fi ma'radil hajati bayanun. Ko da zaka kawo cewa ai la yunsabu ila sakitin qaulun, to ai lakinna sukuta fi ma'radil hajati bayanun, sai ka kawo mana sahabin da bai yadda a ɗauko shi a kashi kusa da annabi ba. dan haka as-sukutu fi ma yalzamu takallumu bihi iqrarun wa bayanun. Muna ba ku karatu kyauta. Wa'anda suka shiru din hatta annahum law aftau, da a ce za su bada fatawa lama aftau illa bihi, ba za su bada fatawa da komai sai daga abin da aka aikata din nan ko aka faɗi, tunda kowa sai yayi magana. Walau hakamu, da za su yi hukunci lama hakamu illa bihi, ba za su yi hukunci da kowa sai da wannan abin da aka aikata. Wai yanzu ka fito kana kallon al'umman musulmi kana cewa wai a baka dalilin da sahabbai suka ɗauko sayyidina Abubakar, shi ba annabi ba, suka kawo shi kusa da annabi Muhammad, ai ba anan ya rasu ba. Dai ka jahili ne kai. To ɗaukowar tasu ce hujja, al-ijma'ul fi'ili, ɗaukowar tasu shine hujja. Ko za ka ƙara bayyana jahilcinka ka ce ijma'i ba hujja bane, mu tabbata kai ɗin jahilcin naka ya kai jahilci. Haka kuma in baka sa shi a cikin al-ijma'ul fi'li ba, wannan aikin na sahabbai na ɗauko sayyidina Abubakar da Umar ɗin a kashi kusa da Annabi Muhammadu, to dole ka sa shi a cikin al-ijma'u sukuti. Duk da yake shi wannan hujjiyatuhu zanniya ce ba qat'iyya ba. Allah isa mu dace, amma wallahi kare na al'umman musulmai. Kana so ka kare kabarin Shehi Dahir Bauchi, kana tuhumar aikin sahabban manzon Allah. Wa yace su dauko sayyidina Abubakar su kawo shi kusa da manzon Allah, ai ba anan ya mutu ba. Wa yace su dauko sayyidina Umar su kawo shi kusa da Annabi Muhammad, ai ba anan ya mutu ba. A baka amsa akan wannan. Kuma aikin sahabban manzon Allah ne. In kuma akwai wanda ya saba, ka kawo mana wanda ya saba. In akwai wanda yace ba daidai bane ka kawo. To sa'an nan da kake cewa wai malami a bisa fatawar wancan malami, kenan kamar a tone sayyidina Abubakar da sayyidina Umar, kaji wani jahilcin kuma. To ai wanda yake bada fatawa dole ya san masailul ijma'i. Dan koda ya bada fatawa in ta saba ijma'i, ban masa kayansa ake yi. Shi karan kansa in ya bada fatawa ya san ba a mahallin ijma ya bada ai fatawa ba. Shi yasa daga cikin shurutul mufti la budda an ya'rifa masail al-ijma'i, la budda an ya'rifaha. Dole ya san masail al-ijma' saboda kada ya bada fatawa ta saba wa ijma'i. Amma sai gashi sahabban Annabi Muhammad sun aikata aiki, wai saboda kana so ka kare Shehi Dahir Bauchi, kana bayyana jahilcinka a fili. Wai a baka dalilin ɗauko sayyidina Abubakar da sayyidina Umar a kashi kusa da Annabi Muhammad, wai a baka wannan dalilin. To ɗaukowa shine dalilin. Ko da a ce jahili ne kai kana inkarin ijma'i, to ko waɗanda suke inkarin ijma'in ma suna sallamawa ijma'in da aka yi a zamanin sahabbai. Su sun ce ma shi suka yadda kawai shine ma ijma'i.
to wannan aikin sahabban shine hujja. Allah ya kyauta. Kuma yana daga cikin al-adilla al-muttafaqu alaiha inda al-jumhur, akwai al-kitab al-qur'ani kenan, akwai as-sunna hadisi kenan, sa'annan akwai al-ijma' na uku kenan, sa'annan akwai al-qiyas. To wannan al-ijma' din in kuma wani ya saba sai ka kawo mana wanda ya saba, sa'annan in ka kawo mana kuma sai mu sa a fefe ya kai martabatul ijtihad ko bai kai ba. Tunda ai duk da yake akwai magana, amma dai awam ba a sa su gurin saba wa ijma'i ko wajen kulla ijma'i, duk da yake akwai wayansu ijma'at din da ake ganin yu'tabaru qaul al-ami a cikin sa, amma dai ba a irin waɗannan masail din ba. Kuna ba mu wahala wallahi, ku je ku yi karatu wallahi. Ka zo ka tara jahilai, kai jahili kana hauka su nema kabbara, kana tuhumar sahabban annabi Muhammadu. Waye ce su dauko sayyidina Abubakar su kashi nan, ai ba anan ai ya mutu ba, ai shi ba annabi bane. Waye ce su dauko sayyidina Umar su kawo shi nan. Kaga jahili ne fa, jahilci fa yake fa. Amma wanda ba su san karatu ba, ba su da alaka da karatu, kabbara suke masa, yana tuhumar sahabban annabi Muhammadu. To ɗauko shi ɗin da suka yi shine hujja, kuma ijma'i ne. In kuma akwai wanda ya saba sai ka kawo mana, sai mu duba, sai mu auna ingancin maganar, sai mu duba mu auna wanda ya saba ɗin. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da al'umma. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.